Ina ƴan kasuwar jihar Kano da na Najeriya kwata. Ku sani cewa ginin ka ta fara kasuwar dalar gyada da kamfanin MNA Touch Construction Limited da Aventus Industries Nigeria ke rangadawa. Yayi nisa manya da kananan shaguna, rumfuna, manyan dakunan ajiya, warehouse, galantarki na dindindin. Manya da kananan ƴan kasuwa ku hanzarta mallakar shago ko rumfa a tsarin biya a kaso 4. Matakin farko kaso 30 a cikin 100. Mataki na biyu kaso 30. Mataki na uku kaso 20. Mataki na hudu ma kaso 20 ko kuma a dunkule. Dan karin bayani sai ku garzaya ofishin su dake kasuwar dalar gida a Kanan Dabo, kuwa MNA Touch Construction dake lamba 8 Kabuga kan titin Northwest University, ko ta lamba 081-22-22-86-B8 ko 080-614-1621. Ku hanzarta dan kada damar ta wuce ku.